bayan ka gama sai ka ce mata mu duba mu gani na miki alƙawari ba da mu je. Okay, are we starting from the money? Just slap. Ai ba zo wajen slap din ba tukunna. Kai ba we lines din. Sai na fira ta ce bayan na second line sai na nake bar. me kika yi masa? Sai na ce babu ruwanka wannan tsakanina ne da dan adam butulu mai da rimaci amana mai kurbai. Bari daura mai baka isa ka ci amana mu ka ce ba horo ba sai ka dauka. Let's go. Action. Kuma wallahi baka isa ka ci amana mu baka ce ba horo. ƙarya kake mamu wallahi babu abin da ka isa kai mu kuma wallahi baka isa ka ci amanar mu baka ce ba horo. Rukayya me kika yi masa ne? Ba ruwanki wannan tsakanina ne da dan adam butulu mace amana me kwaɗayi zuluman me. Jama'a assalamu alaikum, sunana Aminu Saira, darakta na wannan shiri na Labarina. Ga masu bibiyar wannan shiri na bayan fage, ku yi subscription, ma'ana ku je kan YouTube channel ku nemi Media Suite TV ko kuma Asnanic Movie Ton ko kuma Saira Movies, ku yi subscription da su. Kada ku manta kuma ku danna ƙararrawa don samun saƙo da zarar an sauke muku sabon shiri na wannan shiri namu na bayan fage da kuma wasu shirye-shiryen ma da za su dinga zo muku daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Na gode. Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV. Domin samun shirye-shiryenmu sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kar ku manta Media Suite TV. Jama'a assalamu alaikum, sunana Aminu Muhammad Ahmad wanda aka fi sani da Aminu Saira, darakta a fagen shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood. Kuma ni ne mai ba da umarni ma'ana darakto a wannan shiri na Labarina mai dogon zango ma'ana Labarina series. To gaskiya abin da ya bani sha'awa kusan ba sha'awar kaɗai ba ce, abin da ya tirsa samu ganin cewa mun shiga wannan fage shine a kwanakin bayan mun ta ganin ma'ana 'yan kallonmu musamman mata duk gidan da za mu shiga ko na 'yan uwa haka sai kaga suna ta kallon channel din nan na Z World Z kaza din nan, suna kallon irin series na India da kuma na Korea na dai turawa haka. To sai ni zuciyata ta kawo min cewa 'yan kallon mu sun raja a wurin wannan fina-finai na series masu dogon zango, su lalle yana da kyau mu mai da hankali mu shiga bangaren. To daga ciki farko abinda na fara yi sai na samu abokina Nazifa Asnanik wanda ɗaya ne daga cikin masu shirya wannan fim na Labarina, kuma shi ne kusan producer a kamfanin Saira Movies wanda an yi fina-finai da dama da shi. To nake gaya masa a shawarce gafa abin da na gani yana neman ya cin mana, to shi ma sai ashe kusan mayan ɗinmu iri ɗaya, sai ya yi bayin idea ma'ana ya gamsu da cewa ya kamata mu shiga fagen. To a lokacin shi yake gaya min cewa to akwai wani labari wanda suka fara tattaunawa da marubuci Ibrahim Birniwa, so yana kallon inda kamfanin ya shirya zai yanzu why not mu
karɓi wannan labarin a ga cewa an yi a kai. So wannan kusan shine gaskiya a dalili na farko da ya sa muka fara tunanin mu fara yin shiri mai dogon zango. To abin da ya biyo baya bayan samar da labari shine ƙoƙarin kafin ma dai a bayan labari ya samu mun ta tattaunawa mun ta bincike tunda abu ne na farko da za mu fara yi mai dogon zango, su dole muna buƙatar mu ga menene sukan iya kawo matsala sannan menene sukan iya kawo nasara. To wannan muka fara yi, muka tabbatar da mun yi plan a kansu wanda idan mun samu matsala ta kaza mu tafi plan B. So bayan mun gama wannan kuma abu na gaba da muka ci gaba da yi shine ya za a yi samar da 'yan wasa da ma'aikatan da za su taka rawa a wannan shiri na labari na. Kusan wannan shine mataki na uku wanda muka yi ta kai da kawowa, kuma aka cikin Allah cikin ikonsa ya aka samar da wa'anda za su yi aikin fim din, ma'ana technical crew kenan, da kuma 'yan wasan da za su fito su taka rawa a wannan shiri. To wasu an duba dacewar, sannan kuma an kirawo an ba da audition. So amma gaskiya audition din tunda ba wai gidajen rediyo da talabijin aka kai ba, an yi amfani da shi ne ta takaitacciyar hanya, kuma wanda Allah cikin ikonsa za ka samu wasu da yake bakin fuska a cikin fim din kusan duk ta wannan damar suka samu shiga. Sannan kuma an duba wanda suke sun kware, musamman dai kamar ita central character ta fim din, ma'ana yarinyar da take jan ragama fim din, Sumayya wato Nafisa Abdullahi, dan aka an samu ko sabuwa wacce za ta iya. Da na farko shine manyan jarumai suna da wahalar samuwa lokacinsu, so mutane ne da suke sun zama suna da ayyuka da yawa. To kafin ka samu jarumi da za ka samu time ɗinsa, sai in ta kama dole bayar da za ku yi ku zauna ku yi yarjejeniya da su. To kusan wannan ya sa muka yi tunanin a sa sabuwa, amma rashin samun wacce ta yi yadda ake so, dole aka haƙura aka nemo babbar jarumar aka sata. To kusan ina son yi amfani da wannan damar gaskiya in jinjina mata kuma in yaba mata irin yanda ta ba da lokacinta. Kusan kowa ya yi mamaki gaskiya, irin mutum da yake da bizi kusan shekara 1-2 ana ta faɗi shi akan wannan aiki, amma kuma duk sanda aka neme ta kuma za a sami ta. Kaga wannan abin a yaba ne sosai. So da kuma ragowar duk wanda suka taka rawa a ciki su ma muna yaba musu. To kaji hanyoyin da muka bi wurin samar da 'yan wasan. An ce ana sallah ba a magana, ai wato wahalar suna da bambanci. Na farko wata duniya muka shiga gaskiya ta daban, wanda mun ga abubuwa iri-iri kuma mun karu mun fahimci abubuwa daban-daban. So abu na farko dai shine shi kansa labarin, irin ka zama ka haƙurci zuciyarka wurin a samar da shi, ba irin kamar yadda ake samar da mai gajeren zango ba wanda kusan cikin wata 1-2 za ku samar da labari. To wannan an ɗauki lokaci sosai, kusan shekara 1 da watanni ana ta faɗi tashi. Sannan kuma shi kansa wurin aikin da mu da ma'aikatan namu abu ne da ba a saba yi ba. Shi kansa wahalar yau da gobe a yi a gaji a huta, sannan a ƙara sa wani lokacin. Sannan kuma su kansu jaruman su ma abu ne da ba su saba ba, su ma za ka samu su ma hakan ake ta fama. To kusan gaskiya kowane ɓangare, labari, technical crew, ma'aikata, 'yan wasan da za su taka rawa, sannan uwa kuɗin da aka zuba wurin shi kansa project ɗin, abu ne da sai ka ji kamar ka ce wayo Allah. To amma dai Allah cikin ikonsa tunda ana da manufanmu shine ya zami 'yan kallon mu kan mi losing ɗinsu
su bar mu su tafi kallon wata duniya daban. Sannan na biyu kuma shine ya zami mu inganta masana'antar tamu, mu gaya wa duniya cewa duk wani abin da wata masana'anta ta shirya fim za ta yi a duniya mu ma Allah da za mu iya yi. To wallahi kusan waɗannan abubuwan ya sa kullum muka dinga haƙurtar da kanmu, muna ta ƙoƙarin sai da Allah ya kai gaci, wanda alhamdulillah kuma da mu da muka shirya fim da abokanan sana'armu na Kannywood da masu kallon masana'antar Kannywood din da ma wanda ba sa kallo za su gamsu da bayanin da muke yi a yanzu na cewa ko da kwalliya bata biya kudin sabulu 100% ba, a kusan kaso mai tsoka mun samu nasara, wanda muna yi wa Allah godiya, muna yi wa kuma al'umma da suka karbi wannan abin godiya. Masha Allah. Gaskiya suna da yawa wanda suka ba da wahala, to amma ba zan iya cewa wahala ba ne, tunda da abin da ka shirya masa wani sa'in sai ka ga wahalarsa ba ta kai yadda ya kamata ba. Sannan kuma su jaruman akwai sinasinai wanda za ka same su wurin feji 4, 5, 6. To ina karanta script din, ina karanta ina kuma kallon yadda za a ɗauke su, to ina ji zuciyata ta ɗan ce das irin ta ɗan firgici. To amma kuma Allah cikin ikonsa in muka zo yanda jaruman suke kawo ma'ana dialogue, ma'ana abinda aka sa su aikata, to sai ka ji ya cire maka wannan wahalar da gajiyar. So akwai sinasinai gaskiya, ita kamar jaruman Sumayya, Nafisa Abdullahi, Rukayya, Fatima Isa, ce aka fi sani da Tima Yola, Nuwa Abdullahi, Ibrahim Bala. So kusan sinasinan da suke da wahala a tsakiyar wayannan mutanen suke. To amma Allah cikin ikonsa idan suka zo yadda suke performance sai mu dauka ma ba mu san an dauka ba, saboda yadda abin ya shiga ransu, ya shiga jikinsu. So gaskiya suna da yawa, kusan ba zan ma iya kawo su ba, amma dai mai kallo zai yadda da ni idan yana bibiya zai ga akwai sinasinan da suka da tsaho, kuma in ya kalla zai ga yadda jaruman suka bada kokari wurin yi. To gaskiya wannan abin da zan iya cewa kenan akai. To ni fitowa biyu ne gaskiya ta burge ni, amma akwai ta ukunsu, kowace akwai dalili. Ta ɗaya yadda abin ya aka yi shi ya burge ni. Akwai inda Sumayya ta je wurin Mahmud. Komai ma ke zaki mun? Kin bani kuɗaɗe, kin saya min mota, sadakin ma da sauran abubuwan da suka rage ke zaki mun? Sumayya me kawo ki ɗaki na? Kin manta abubuwan da suka faru a baya ne? Mahmud, abubuwan da ke faruwa yanzu sun fi tayar min da hankali akan abubuwan da suka faru a baya. Komai na ya tsaya cak. Ka taimaka min ka dawo min da rayuwata. Rayuwa a hannun Allah take, ba a hannun kowa ba. Duk inda kika ga babu ita, to Allah ne ya dauke. Babu wani mutum da ya isa yi wani abin da Allah bai kaddara ba. Mahmud, ka taimaka min. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Tun da ka rabu da ni, ba na iya cin abinci, ba na iya bacci. Laila tana da komai, babu abin da ta rasa. Ni kuma ba ni da komai sai kai. Dan Allah, kada ka ɗauki abin da nake da shi ka haɗa mata. Sumayya, na san kin so ni, na san yadda kika nuna min soyayya, da yadda kika jajirce a kaina. Amma ina son ki san da cewa duk abin da kika bai faru ba, to kaddara ne. Ni ma na san na so ki, amma yanzu na fahimci inda kaddara ta take. Ke ma ina fatan ki fahimci inda take kaddara take, kuma ina miki addu'a Allah ya baki wanda ya fi ni. Mahmud, dan Allah ka tausaya mu. Wallahi wani abu zai iya samu na. Ko da wani abu ya faru,
ban da laifi tun na riga na sanar da ke. To wannan gaskiya tana daga cikin fitowar da take birge na a ciki. Sannan ta biyun akwai inda ya denying ɗinta shi da character excellency da Mahmud da Rukayya ta ita ma wannan ta ja hankali na sosai yadda ta shammace shi ta bayyana a wurin. Soyayyar tawa kake karyatawa? Na tsaya a gaban kowa na faɗi soyayyarka, amma ni yau ni kake karyatawa? Idan kin ɗauka soyayya muke to kin yi kuskure. Soyayya daban, mutunci daban. Ban taɓa soyayya da kowace irin mace a duniya ba. Mahmud me yasa? Me yasa kake denying soyayya ta? Ba denying din soyayya ke nake ba. Magana da na faɗa haka ne. Ba wata soyayya. Ya zama ya ruɗe. Sannan ta ukunsu shine inda Mahmud yake sa ta kori Lukman. To wallahi abu ɗaya zaki idan baki shi ba ni na haƙura da ke kawai. Menene abin? Ki je ki same shi ki gaya masa cewa ba kya son sa sannan kuma kada ƙara zuwa gurinki kuma ba za ki aure shi ba. Haba Mahmud, me laifinsa da zan je masa wulakanci kawai don yana sona? To gaskiya wannan saboda abu biyu ne burge ni. Na farko akwai takaici sannan kuma akwai ramuwa. Abu biyu aka yi maka, za a faranta a bakanta maka rai, za a faranta maka rai a lokaci ɗaya. Kusan waɗannan su ne gaskiya fito wanda sun birge ni sosai, kuma ko yanzu ko wucewa zan yi naga ana kallo in dai wurin ne to zan iya tsaya ni ma in kalla, kuma zan kalle su a matsayin kamar dan kallo zan ji na nishadantu. To kusan waɗannan gaskiya suna daga cikin wurare da suke birge ni technically gaskiya da kuma performance wise na 'yan wasan. Babban saƙonsa ma shine sadaukarwa da kuma juriya da haƙuri. To kuma dama ita sadaukarwa ba ta faruwa sai da haƙuri, shi kuma haƙuri baya yiwuwa sai da juriya. So wannan matakan kenan, duk wanda kaga yayi sadaukarwa to lallai yayi haƙuri, sai shine abin da ake kira abin da kake so kana kallo zaka sadaukar wa ɗan uwanka, sannan ka yi haƙuri, sai dole sai ka haƙurtar da kanka, sannan kuma akwai juriya shine ka jure ka jajirce akan wani abu da kake da buri a kansa, duk irin ƙayar da zaka haɗu da ita a hanya, so ka jure ɗin, in Allah yadda zaka samu nasara. To kusan shine jigon sadaukarwa, haƙuri da juriya. Sannan sadaukarwar in ka kalli yanayin labarai ne wanda kusan duk inda aka samu awa ma'ana episode 1, 2, 3 zaka ga sai kaga wani darasi mai nauyi a ciki. To amma duk mai kallo kawai ya kaddara ina kallon wani shiri wanda zai koya min juriya, wanda zai koya min haƙuri, wanda kuma zai koya min ya ake sadaukarwa. To kusan gaskiya shine abin da jigon labarin yake dauke da shi. To wallahu alam gaskiya ba musamman maran da zai tsaya ba. Ina gaya masu kallon mu da masu sauraro na a yanzu, mu kanmu da muke shirya shi to kawai dai za mu ci gaba da yi har iya inda Allah ya ba mu damar mu kai shi, amma dai gaskiya ba wai zai tsaya bane daga yanzu, dan yanzu ma muna shirye-shirye wurin ɗaukar kashi ma'ana zango na 3 da zango na 4 wanda kusan yanzu suna kan plan. To wal'alla ba mu sani ba daga nan zai tsaya, daga nan kuma zai ƙara ci gaba. To gaskiya wannan a yanzu dai muna kan shirin zango na 3 da zango na 4 wanda kusan Allah da kusan lokaci guda za mu ɗauke su insha Allah. Yawwa, to dama akwai wani abu da yake ta ci min tuwa ƙwarya, zan yi amfani da wannan damar in kira. Na farko ina jinjina musu, ina gode musu, kuma muna alfahari da su yadda suka karɓi shirin da yadda suke bibiyarsa da yadda suke shauƙi a kansa. Wallahi mun ji daɗi, muna godewa, muna jinjina gare su sosai, kuma muna godewa Allah akan hakan. Sannan abu na biyu shine su dinga yin haƙuri. Shi fim mai dogon zango
kar ka ga kawai ka ga episode yau an yi kaza kai sauri kai zumbur ka ce me yasa aka yi kaza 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 sai gaba kuma an kawo maka. Mun ta samun wannan abubuwan sai ka ji suna ta cewa me yasa za a yi kaza, ana yin gaba kuma sai su ga wani abu sai su ce to kaza kaza. To na san dai saboda yanzu ne suke sabo, nan gaban Allah da duk za su daina irin wannan abubuwan, saurin yanke hukunci da saurin katsalandan akan abin da baka ga an yi ba. Shi sai fim mai dogon zango sai ka ga an gama shi yau mun ce yau mun gama, to sannan za ka kakkawo observation. Sannan da Allah su yi haƙuri kuma fim ne, faɗakarwa ce da ake so a nuna. Wasu suna ɗaukar abin da gaske, za ka ji a ta zagi wani ma da fushi da kaza da kaza. To da Allah su dinga haƙurtar da zuciyarsu, ba gaske ba ne ba, amma muna jin daɗi saboda daɗin da muke ji shine yadda suka karɓa. To abin ya sun gamsu da saƙon, tun da gashi har wani ya yi fushi, wani ya ce ma shi saboda an masa kaza ba zai ƙara kallo, wani ya ce me yasa Mahamud zai kaza, me yasa Sumayya za ta. To duk ana so mutane su fahimci fim daban, personality daban. Abin da yasa na kawo wannan saboda ina ka kallon sakonni ta social media, ana zuwa ana yin personal attack, ko a je a account din jarumin fim din wani ya batanci, wani ya wannan ba daidai bane ba. Idan za ba mu hana kai batanci akan Sumayya ba, ko ni mai hali irin na Champion ko mai hali na Prosdo, duk ba mu hana ba saboda dama ai fim ne. Amma ka tafi handle din mutum ko account dinsa personally kai attacking dinsa, gaskiya ba daidai bane ba. Ya kamata 'yan kallon mu su fahimci wannan. Amma mun san cewa nan gaban Allah da duk zai zama jiki, so muna musu godiya sosai. Ina godiya ga masu kallon mu sosai yadda suka karba. Ina godiya ga ma'aikatan wannan shiri, ma'ana team na labari na cameraman, sound editor, technical crew da duk costumiya da duk wanda aka haɗa kai da su wurin wannan fim ɗin. Sannan kuma ina godiya ga jaruman wannan shiri, ma'ana wanda duk suka taka rawa a ciki, da wanda ya fito a matsayin babban role, da wanda yake ƙarami, da wanda ma ya sin ɗaya, duk muna musu godiya saboda haɗuwar da muka yi, muka haɗa kai kuma muka yi juriya, ita ta bada wannan nasara. So muna godewa Allah, muna godewa Allah, muna godewa Allah. Sannan muna alfahari da ku masoya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Aminu Saira, daraktan shirin labari na. Labarina, labarina, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na ce, wannan labarin soyayya
nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kar ku manta, Media Suite